magajin kaura. Oga. Ka taba. Na oga. Wannan da Allah ni na gaji da wannan aikin maza. Wannan ku karasa dinkunan nan da Allah ku aje ni zan zagaya baya da Allah. To ba matsala oga. Amma da Allah duk wanda ta zuwa kira ni a waya da wurin zo. Amma da suka zo oga za mu kira. A kira ni da wuri. Nan ne shagon Alibaba? Nan ne shagon Alibaba, Nan ne, To ɗinki na kawo. Dukan ku? A'a ni ce. Ke kadai ce? Da ni ba. Ka tsora. Kaura ka tsaya. Ka taba ka tsaya. Ka taba. Kaura, ka taba. Yaya. Yoga. Ya? Dama kai muke dime ka dawo. Dinki ta zo za a yi dai muka ce bari ma mu kira ka. Ikon Allah. Ai lalle kun nuna min yagon ku ne. To me na fitowa da test? Wai mu kana zuwa sai ka karba. Shi ne salin alin. Salin alin karatun. Sannun ku da zuwa. Yawa sannun ku. Lafiya lau ɗinki ne? Ɗinki ne gashi. To rike. Wata ce asalin mai ɗinkin? Ga tana. To ban. Sai ne kwance cikin yunwa sannan in tashi ina dokin zankariya. Ke ce asalin mai ɗinkin? Ni ce za a yi wa ɗinki Alibaba. Kala nawa ne? Kala biyu ne. To mu je ciki ga ciki a auna ke jira mu. Ka faɗa wa zai kushe kuma da kyawu na gini zai rushe idan har ba tushe ba da fasara zancen nan. Salamu alaikum. Sai mai sauraro ya Amin wa alaikum salamu. Na dawo ga. To sannan ku dai. Yawa sannan ku dai. Nan ne shagon Alibaba. Kwara Alibaban ne ma ya leko. Yawa ya gari. Yawa. To ɗinki gaba ɗayan ku? To kai da daga nan. Kai ma ɗinkin za ma? Dinki za mu. To ka taba ƙaura. Yoga. Zo ku gwada ɗaya gwada ta gaba ɗaya gwada ta baya. Yawa. Wannan ai ya fi karfin tip da makaura zo. Ka auna shi ka sama? Gwada kunkurin shi. A hidan auna kwatanin shi. To gwada kwata dai. Ku yi sauri da Allah gwada ya kuban tef. zaurance ko na ki faɗa muku zance ne ado na gari ta fasku yare da Ban wannan tef da kai. Ban. Ko kin ga ke shiga ciki a auna ki. Shiga ciki a auna ki. Kalbi kayan. Ha? Bari an gwado ta dawo. Kai kamar ya gwado ta. Kai! Karkare da hankali ka koya min sana? Kai! Ni kafin na yi zauna a Nijar na yi ɗinki. Shekara 70. Ya! Na zauna a Gumali na yi ɗinki. Shekara 40. Na zauna a nan karkashin gada na yi ɗinki. Shekara 60. Ka san wata na nawa a Gumal kafin koyi ɗinki? 60. Ya! Kana filin ina soja? Soja! Kai! Hello? Tana kawo mota sojoji mota biyu nan. Yalla bai. Shagon telan nan. Yalla bai dan uwan burtai. Maza ka zo da Allah.